Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake haduwa a cikin shirin nan. Yau a darasinmu na yau zan bayani ne akan yadda mutum zai kirkiri poster na siyasa ko abin da ya shafi haka. To yanzu dai za mu yi poster ne na 'yan siyasa, da haka sai ku biyo mu ku gani. In dai ka duba yadda muka yi wannan, to za ka iya yin kowace irin poster ba tare da ka yi tunanin wai wannan poster ta kaza ce ko wannan ta kaza ce. Yau za mu ƙirƙiri poster yanzu ta 'yan siyasa. Yau sai ka zo bayan ka yi drawing wannan kamar background na poster naka, sai ka je ka ɗauko hoton da shi ne za ka yi amfani da shi a matsayin abin nan. To sai ka yi drawing ɗinsa to corel. To shi wannan hoton ne da kuke gani da za mu yi amfani da shi, hoto ne na ɗaya daga cikin 'ya'yan tsohon gwamnan jihar Jigawa, wato Alhaji Sule Lamido, wato Mustapha Sule Lamido. Shi ya fito sanata ne a shekarar da a wannan tenuwa da ta gabata, wato ta 2019. To Allah bai sa ya tsallake ba. To insha Allah dai, amma dai mu za mu yi tutorial ne a kan yadda za ka yi kirkiri abin nan, ba wai batu na zo ni kan yi akan siyasa ba. To da haka kawai za mu yi tafiya abin da shi ne ya kawo mu. So da yake kuma ina yin gayan, shi ya sa ma na amfani da hotonsa wajen ƙirƙirar shi wannan. To yanzu abin da za mu yi shi ne, ga mu nan mun ɗauko hoto, mun creating background na hoto da sauransu da komai. To don haka sai mu yi creating irin wannan layi misali kamar haka, faɗi. To don haka sai na sake buɗa shi, sai in zo in clicking a nan ɗin, sai in clicking na view open, sai na zo sai na ɗan ja shi misali kamar haka. Yawwa. To kun gani yanzu yadda nake so, sai na ƙara yin irinsa misali, irinsa mai control B ɗinsa, sai mu yi ƙasa da shi. Okay, wasu na nuna menene wrong way. To muka ɗan yi ƙasa da shi, sai mu sake yin control B ɗinsa, sai mu yi ƙasa da shi shima misali kamar haka. To da yake na siyasa ne, za mu yi amfani da tutar jam'iyyarsu, sai mu ba shi misali ja, sai wannan hore ɗin da take ta mun, sai fari, sai kore. Yawwa, da gani haka tutar jam'iyyar APC a PDP yake. To sai mu ɗauke shi misali kamar haka, sannan sai mu yi marking ɗinsa, sai mu ɗaga shi misali, mu juya shi kamar haka da kuke gani. Yawwa, muka juya shi, sai mu shigar da shi cikin shi wannan box namu da muka ƙirƙira da farko. To ta hanyar da za ka shigar da shi cikin box ɗinka, za ka zo ka nan wuri edit effects, sai ka zo ka na fire right click, sai ka shigar da shi misali kamar haka. Kana shigar da shi sai ka zo ka kai edit contracts, sai ka sake yin marking ɗinsu, sai ka yi sama da su misali kamar haka. Kana yin sama da su sai ka yi okay, sai ka zo ka kai edit full edit okay, sai ka yi finish edit. Kana yin finish edit, to kaga sai shiga ciki. To shi ma hoton samu sai mu zo mu shigar da shi kamar yadda muka yi a wancan, sai mu zo su ma mu shigar da shi, shi ma mu shigar da shi. To amma mun fi son shi ya kasance hoton bayan wancan abin namu. Haka dole sai mu je
mu yi editing sai mai kasa da hoton mu misali kamar haka. Sai mai kasa da shi, so sai wannan kuma abin sai ya zo shi daga bayan hoton nan, so sai mu makin din abu, sannan kuma sai mu shift page off, zai dawo kan shi hoton sai mu sama da hoton sai mu ok finish it. Muna yin haka kun ga sama ya nuna mana waye abin nan din jam'iyya da sauransu, to ƙasa ma sai mu zo mu creating irin wannan, to amma saboda mun riga mun creating wancan ba za mu creating irin sa ba, kawai sai mu zo mu edit sai mu yi makin ɗinsa sai mu control C sai mu control B nasa sai mu matso da shi nan ƙasa, sai mu yi ƙasa da wannan ɗin a matso da shi sai mu juya shi, muka juya shi sai mu zo mu kamar haka sai mu ajiye shi, misali sai mu ɗan tattare shi ɗin, ok hakan zai fi kyau, sai mu yi finish edit mu ga ya zai kasance, kun gani yadda ya kasance. To ba haka muke so ya kasance ba, nan wurin kun ga yayi wani iri ya shigo mana ciki da yawa da wayewa, to sai mu juya shi ya kasance nan wurin ya dawo nan wurin ya dawo kalan nan wurin, sai mu juya shi misali kamar haka, sai mu yi editing contrast sai mu yi sama sai mu ƙara, sai mu juya shi misali kamar haka, sai mu juya haka, yawwa sai ɗan ƙara, ok sai mu yi haka misali sai mu ɗan daga nan ɗin shi ma ɗan shiga yawwa yadda ya kamata ba, sai mu yi ƙasa da shi sai mu yi finish edit mu ga ya zai kasance, to kun ga yadda ya kasance. Kun ga yadda ya kasance, so sai mu kana waya ne za mu tada kura daga gida ka raba wani mic daga hip hop. Bravo on the beat. Bong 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 bong. It's Bravo Production. Bong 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 baby salamu alaikum ni ne na zo ni bude mun kofa in shigo fresh boy ni ne zamani yan mata da ke fi su baby gete tauraruwa yarinya mai haskawa suwanki sauran sun koma. Bong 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 baby salamu alaikum ni ne na zo ni bude mun kofa in shigo fresh boy ni ne zamani yan mata da ke fi su baby gete tauraruwa yarinya mai haskawa zuwanki sauran sun koma. Ke ce na zaɓa yarinya, ke ce na zaɓa masoyiya, yarinya mai tarbiyya, yarinya mai alkunya. Zo ki mazauna baby na, zo ki mazauna baby na, ke ce nake so a zuciya na, in ba ke ai ba lafiya. Zo baby zo baby zo, zan aure ki, zan aure ki, babu raini, babu zaki, ni da ke za mi aure. Baby salamu alaikum ni ne na zo ni bude mun kofa in shigo fresh boy ni ne zamani yan mata ne ke fi su baby gete tauraruwa yarinya mai haskawa zuwan ki sauran sun koma. Ki mance ki share zancen wancan domin ba sa so na rage alkawarin soyayya shine yan mata sai mi aure yale zancen yan iska domin shine ribar mu baby ni zan aure ki baby na zo mu zauna ni da ke
It's Bravo rike amana Productions. ya masoya ya Bravo on the beat. babu saki aure na rike da duba gabar ne na hangage kike kulluwa yan matan zamani ke kadai suke hangowa kin zama madubin wato dubawa yarinya mai kyawun halayya baba ka daina waka amma mun ci da wannan zuciya da dan fushi shi dan adam ba amma da dukkanin kokarinka dukkanin abin da zaka yi sun sa ido a waka control baby controller control baby controller 1 minute baby 1 minute 1 minute baby 1 minute. Hey, baby, just 1 minute. You are my love. Come on, Avicii. The day I met you, now Asabati. I love you so much. Inna my farki. I'm just high. My eyes are glossy. Everyday trouble. We get the gossip. See me see trouble. Red like handle. You know fi handle. So hot like oven. Ganin ke kan cire min duk damuwa. Ba matsala gudu cikin rayuwa. If I say I forget some damuwa. You are the only one haka zaki ta zuwa. To ya kike haka? Ni ne na zo da kauna. In kika zo muka zauna duk damuwa ta share. To babu matsala. Ka rufe abainik babu matsala. Control, baby controller. Control, baby controller. 1 minute, baby 1 minute. 1 minute, baby 1 minute. Control, baby controller. Control, baby controller. 1 minute, baby 1 minute. 1 minute, baby 1 minute. Control, baby controller. Control, baby controller. 1 minute, baby 1 minute. 1 minute, baby 1 minute. Exclusive from sweetnigermusic.com.